Yarena addinina, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Na yi kuka na gaji, sannan na je na ajiye wasiƙar a tsakiyar gadonta a buɗe, yadda za ta gani da zarar ta shigo ɗakin. Ina da suturu na gani na faɗa kala-kala, akwati-akwati, riguna da siket kala-kala, riga da wandunan jeans, jallabiyoyi baƙaƙe na Larabawa tsala-tsala ba adadi. Leshina da atamfofi manya-manya, babu ƙanana mai arha, takalma da jakunkuna, kayan kwalliya kamar su jan-baki da hoda a cike a gaban madubi, wasu kuma jibge a cikin akwati. Babu abin da na ɗauka sai dogayen riguna guda 3 da atamfofi kala 2. Kuɗin da ke jakata ba su da yawa, na fito na bar gidan. Tafiya nake da sauri, fatana na bar unguwar don kar in haɗu da idon sani. Kutsawa nake cikin unguwanni ba tare da na san inda zan nufa ba. Motoci na alfarma suke tsayawa suna roƙota, wai na shigo su kai ni inda zan je. Sai na ƙi shiga. Pure water kawai nake tsayawa in saya in sha, sai in ƙara gaba. Da na gaji da tafiya, sai na hau bus, da na ga kowa ya shiga. Ana cewa bata. Muka isa bata, kowa ya fito daga mota ya nufi inda zai je. Ni kuwa na fito. Na sake ganin bus ana lodin Dawanau, sai na shiga muka isa Dawanau. Can ma ban ga wajen zama ba, ga dare ya yi. In taƙaice muku, a rumfar kasuwa na kwana. 'Yan iskan maza kala-kala suka yi ta laluba ni, za su cuce ni. Na ƙi yarda da su, ina ta addu'a ba su matso kusa da ni ba. Gari ya waye, na roƙi ruwa na yi sallah, na ƙara gaba. Haka na yi ni ina yawo daga wannan unguwa zuwa waccan. Duk wanda na gani sai in bi ta ina roƙarta, ko za ta ɗauke ni aiki? Allah bai sa an samu wacce ta amince in bi ta ba. Kuɗin motata ya raunana, canjin kawai ya rage a jakata. A lokacin ina tsakiyar tashar 'Yan Kaba. Abin da ya faɗo kunnena shi ne, na ji wani kwandasta ya ware murya yana cewa, "Gumel, Gumel, Gumel." Na je na tambaye shi menene Gumel, saboda sunan ne kawai ya yi min daɗi. Sai ya yi dariya, ya ce, "Malama, yanzu duk zamanki a ƙasar nan ba ki san garin Gumel ba? Gumel gari ne mai mata da maza, yara da manya, attajirai da masu sarauta, masu mulki da manyan malamai bayan Allah. Garin da suke da faffaɗar masarauta, su ne suke bikin sallar Maulidi. Mutane suke tururuwar zuwa daga gari-gari da ƙasashe daban-daban." Sai na tsaya kawai ina kallon bakinsa har ya kai aya. Sai na yi murmushi na ce masa, "Zan je Gumel." Ya ce, "To shiga zungureriyar bus ɗin nan 'yan mata, yanzu kuma za mu kai ki garin Sarki Amadu." Mota ta cika maƙil, direba da kwandastansa suka shiga. Aka rufe ƙofar mota, muka fara tafiya. Yayin da iska mai sanyi take busowa cikin motar, na limshe ido, daɗi ya lulluɓe zuciyata. Na ji a raina daga lokacin da na shiga garin Gumel, haƙiƙa damuwata za ta gushe da izinin Allah. "Ku haɗo kuɗin motarku," in ji kwandasta. Na laluba canjin da ya rage a jakata, sai na ga ba su da yawa. Nan fa gabana ya hau faɗuwa. Na shiga mota babu cikakken kuɗin mota? Yana faɗar yawan kuɗin motar, na san ba ni da su. Jikina yana rawa na miƙa masa abin da Allah ya hore min. Nan fa Tarwatu ya tashi da tonon asiri. Ya ƙirga kuɗin da na miƙa masa, sai ya harare ni ya ce, "Malama ciko kuɗinki." Bai cika ba. Na maraice na ce, "Ba ni da wasu, su kenan." Ya ce, "A'a, wannan zance kike. Da gangan ne haihuwa da damuna, in ji masu iya magana. Falleliyar budurwa kamar ki a ce ba ki da kuɗin mota? Idan ma wasa kike, to ya isa wasan, ki ciko mana kuɗinmu." Na yi murmushi na ce, "Da gaske nake, kuɗina kenan. Ku taimaka min." Ya sake cewa, "Ai ba laifinmu ba ne, mu ma balance muke haɗawa, mai ainihin motar. Da zarar kwabo bai cika ba, za a ɗaga mana hankali, ko ma a ƙwace motar a ba wa waɗansu. Shi ya sa ba ma wasa da karɓar kuɗin mota.
ko kuma idan Allah ya sa akwai wanda a cikin motar nan zai yi ƙundun-bala ya biya miki cikon kuɗin motar, ai babu matsala. 'Yan cikin motar suna jin mu, babu wanda yake da niyyar taimaka min, sai ma tura kai suke cikin windo suna kallon daji kamar ba sa sauraron abin da muke faɗa. Bai daina magana ba, bai kuma haƙura ba, shi dai a dole sai na ciko kuɗin motar nan. Ya ce, yarinya ba ki fito da sa'a ba, sa'ar kuwa ita ce, yau da kin shiga motar nan da Hajiya Yelwa Gumel, da kin ga yadda ake taimako, ba cikon kuɗin mota ba ma kawai, da mota za ta saya miki kyauta. Direban ya ce, Abba, ka ishe mu da surutu, tunda a doka kuɗinta zai ƙare, sai mu sauke ta kawai. Ni dai ina sauraron su, na yi mamakin irin wannan rashin tausayi da tsananin son kuɗi irin na direba, kwandasta da dukkan jama'ar da suke cikin motar. Ana zuwa Doko, direban ya tsaya, kwandasta ya buɗe mota ya ce, an zo Doko, 'yan mata a nan kuɗin motarki ya ƙare, ba rabon ki je Gumel, ki ga garin Sarki Ahmadu. Sai na ji hawaye ya sirnano min, takaici marar misaltuwa ya lulluɓe zuciyata, saboda ban je Gumel ba, amma na yi tawakkali, na ba wa zuciyata haƙuri, na yi addu'a Allah ya sa nan ne ya fi alkhairi a gare ni. Na sauko daga motar jikina sanyi ƙallau, suka ja motarsu suka tafi. Na sake saɓa jakar kayana, a lokacin ana kwaɗa rana mai zafi, ga yunwa da ƙishirwa ina ji. Na hango wasu Fulani masu sayar da fura da nono, da 'yan mata guda biyu suna sayar da abinci. Na ƙarasa wajensu na gaishe su, sai na zauna a kusa da su. Na ji daɗin yadda suka kula, ina jin yunwa. Da kansu suka dama min fura da nono suka miƙo min ruwan sha. 'Yan matan ma suka zubo min wake da shinkafa na ci na ƙoshi. Na yi musu addu'a Allah ya biya musu buƙatunsu, Allah ya taimake su kamar yadda suka taimake ni. Ina zaune a tsakiyarsu ina ta hira da su. Daga baya ma muka juye Fulatanci da Fulanin har kusan magariba. Sannan suka tashi kowa zai kama hanyar gidansu. Nauyi da fargaba na kasa ce musu zan bi su rigarsu. Ina kallon su suka tafi suka bar ni. Masu wake da shinkafa ma suka tafi. Da gari ya yi duhu, shi ne na kutso cikin garin Doko. Ina tafiya na hangi fitilar 'yar Hajja tana sayar da gyaɗa, ƙwai da goro. Ita da ƙawayenta samari da 'yan mata suna wasanni. Shi ne na nufi wajensu na zauna a gefensu. Ina kallon su, har Allah ya kawo Suhaib yana rabon ƙwai ya hango ni. Ya zo ya tambaye ni daga ina nake, ba tare da na shirya ƙaryar da zan yi ba. Na buɗe bakina na ji na ce masa, daga Saudiyya aka kamo ni, kuma ban san kowa a Najeriya ba. Dalilina kuwa, don a ji tausayina a taimaka min a riƙe ni, saboda ba na son a mayar da ni garinmu. Ina son Musulmai, ina son addininsu, ina so kuma in sami ilimin addini sosai, kafin in koma ga iyayena, in ba su hujja mai ƙarfi, yadda za su yarda da ni su bar addininsu, su shigo nawa. Amma ina tsoron cutar da mugayen matsafan nan za su yi wa al'ummar Musulmai a sanadiyyata. Da Suhaib ya ji bayanina, ya tausaya min, ya kuma taimake ni, ya kai ni ga iyayensa. Su ma mutanen arziki, sun riƙe ni amana. Na sami ilimin addini mai yawa a garin nan. Na ƙaru da abubuwa da ban san su ba. Na sake haddace Alƙur'ani mai girma. Na sake sanin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hadisansa masu yawa. Hamma Huzaifa ne wanda muka shaƙu sosai. Ya taimake ni a kan addinina, wanda daga baya shaƙuwarmu ta zama soyayya. Na yi takaicin rashin Huzaifa. Na shiga ƙunci sosai, don ina ƙaunarsa. Na ƙaddara cewa haka Allah ya rubuto min. Na ba wa zuciyata haƙuri da dangana. Sai Allah ya mayar min da madadinsa, ya haɗa ni da Suhaib. Tun sanda na haɗu da Suhaib, na ji raina na son sa. Da muka zauna da shi muka saba na ga yana da kirki matuƙa, kuma yana tsananin sona tsakani da Allah.
sai ni ma nake son sa. Babu abin da zan ce, sai dai Allah ya saka masa da alheri, tunda tawa ta ƙare. Allah ya ba shi mata ta gari, mai son sa. Dalilin da ya sa jama'arku suka yi ta mutuwa aka ce ni ce nake kashe su kuma shi ne, idan ba ku manta ba, na faɗa muku abin da matsafan nan suka faɗa min cewar zan zamo abar tsana, abar gudu a cikin musulmai, har sai na gaji na bar addinin. Yadda suka yi min shi ne idan wani abu ya haɗa ni da mutum na rashin jituwa. Misali, da farko Malam na Yaya ya ce yana so na, kowa ma a makarantar ya san yana so na. Ban tsane shi ba, saboda ina son duk wani musulmi, musamman musulmi irin malami wanda ya san ilimin addini. Amma kuma gudun kada matsafan nan su cuce shi, shi ne ya sa na guje shi. Da ya takura min da zancen yana so na, sai na faɗa masa ya yi haƙuri ba na soyayya. A zatonsa da tunaninsa sai ya ɗauka wulaƙanci na yi masa, irin na 'yan mata, sai ya tsane ni, kullum zagi da duka. Ban damu ba, a inda ya doke ni a wurin zan yi kuka na share hawayena. Na ƙaddara a raina, duk jarabawa ce daga Allah. A daren da za su kashe shi, wani ciwon kai mai tsanani ya kama ni, tun daga magariba. Na kasa sallar isha'i balle na yi addu'a idan zan kwanta. Don haka na kwanta da wuri, saboda barcin da yake wartata mai nauyi. Ban san me ya sa ba. Mafarki abu ne daga Allah yake saukowa bayinsa don ya nuna musu wani abin da ba su sani ba, ko wani albishir, ko gargaɗi a kan wani mugun hali da suke aikatawa a doron ƙasa. A lokacin annabawa kuwa, ana saukowa annabawa wahayi a cikin mafarki, wani mafarkin kuwa daga Shaiɗan yake, ko 'yan tsubbu, matsafa ko aljanu. Yayin da wasu bayan Allah suke mafarki da annabawa ko karatun Ƙur'ani da masallatai, wasu har aljanna Allah yake nuna musu. Su tashi daga barci suna masu godiya ga Allah da sadaka, suna murna suna faɗa wa masoyansu, ana taya su murna. Ni nawa mafarkin bala'i ne, abin baƙin ciki ne da tashin hankali. Ina cikin wannan barci marar kan gado, sai na ga Malam na Yaya a mafarkin matsafa sun kamo shi sun ɗaure shi, kuma na gan ni sanye da kaya irin nasu. Suna sanar da ni cewa ga wuƙa da hannuna zan kashe shi. Amsar da na ba su ita ce, ba zan kashe malamina ba. Ban ankara ba, na ga sun faɗar da ni ƙasa, sun ɗaure min hannaye, suna gana min azaba. Babbansu ya fito ɗauke da wuƙa, bai yi wata-wata ba, ya soka wa Malam na Yaya wuƙa ya mutu. Na ƙwala ƙara mai tsanani. A lokacin na farka daga barci, jikina na rawa, zuciyata cike da baƙin ciki. Kwatsam sai da safe aka ce min ya mutu. Na yi kuka mai yawa, na yi takaici, amma babu wanda zan iya faɗa wa gaskiyar abin da ya faru. Na duƙufa da addu'a ba dare ba rana, akan Allah ya kare mu daga sharrinsu, ni da 'yan uwa musulmai. Amma duk ranar da Allah ya yi wani zai mutu ta sanadiyyata, gaba ɗaya a wunin nakan kasa addu'a, ko da na fara bakina yana yi min nauyi. Idan na takura haƙorana suna datsewa harshena. Bacci mai nauyin gaske ya hana ni sukuni. Dole na kwanta ba shiri. Sai na ga wanda za su kashe a mafarkin sun ɗauko shi sun zo sun kashe shi, sannan hankalinsu ya kwanta, sannan kuma su ƙyale ni. Haka a zaman makoki na fi kowa kuka da damuwa. Dole in damu, saboda na san meye sanadin mutuwar tasu. Shi ya sa nake kaffa-kaffa, ko da malamina ko da ƙawayena. 'Yan ajinmu nake gudun hatsaniya ta haɗa mu. Da zarar sun harzuƙa sai in yi ta ba su haƙuri. Amma su ƙi haƙura, lallai sai sun ɗaga murya a san muna faɗa. Rashin sani, sai su zazzage ni. Za su kwanta da daddare lafiya, zan yi mafarki an kashe su. Da safe za a ce min sun mutu. Da na ga an yi haka sau ɗaya sau biyu, kafin a yi na uku, sai na haɗa kayana cikin dare zan gudu in bar garin. Niyyata kuwa in kaura dokar daji, in yi rayuwa da namun daji.
in sun gaji da ni su cinye ni. In shirya kayana in fito in yi tafiyata, sai na ji hankalina ya ɗauke, in faɗi in yi ta barci, sai in yi mafarkin matsafan nan sun ɗauko ni a ka sun dawo da ni har ɗakina kan shimfiɗata. Ina farkawa daga barcin a shimfiɗata zan gan ni, in yi ta mamaki. Mun yi haka da su ya fi a ƙirga. Daga ƙarshe dole na haƙura na zauna, amma ba su daina haɗa ni faɗa da jama'a ba. Suna kashe su cikin dare. Allah cikin ikonsa, jama'a ba su gane ba, har sai da Maimuna 'yar garinmu ta zo ta tona min asiri. Ta faɗi gaskiya ba ta yi ƙarya ba. Ta san ni sosai, duk da ba ƙawarta ba ce ba. Ƙawar ƙannen Hamma Huzaifa ce, su Bilkisu, Islamiyyarsu ɗaya. Bayan na sha kuka da takaicin tona asirin da ta yi min, sai bacci da ciwon kai ya kama ni. Haƙiƙa gangar jikina ce a kwance, ruhina ya tafi wajensu. Ranar raina a ɓace, ina ta zagin su a kan su rabu da ni, su rabu da jama'ata. Na yi in yi addu'a, Allah bai bani ikon yi ba. Ina ji ina gani suka kashe Maimuna, su Baba, su Gwaggo, a kaina suna tashi na. Ban farka ba sai da kurwata ta dawo. Na farka, dama ba bacci ba ne ba. Ina tashi kuwa na samu labarin Maimuna ta mutu. Daman ko ba su kore ni ba, dole in kori kaina. Bayan na tafi, samari suka bi ni za su dake ni. To tun daga nan na rasa hankalina. Suka tura ni tsohon ginin gidan mahaukacin nan, na shiga. Sun samu yadda suke so. Musulmai sun kore ni. Na zama tasu kenan. Na zamo a zaune kawai nake. Sun zagaye ni, babu ci babu sha, babu alwala bare sallah. Bana magana bale in yi addu'a. Gagarumar liyafa suke haɗawa cikin dare a cikin gidan saboda murna. Yau na zama tasu. Yau sun ci galaba a kaina. Mutanen da nake so, wato musulmai, sun kore ni daga cikinsu kwata-kwata. Ta kai ta kawo, na ma daina ganinsu a mafarki, ido biyu nake ganinsu. Suhaib ya ga jini an ɗiɗɗiga tun daga ƙofar gida har cikin ɗakin da nake. Su suka ɗisa a kan takalmana, suka ɗaura takalmi ɗaya a kan saman rufin ɗakin yana ɗiga, ɗaya kuma yashi a tsakar gida da jini a jikinsa. Sun yi haka ne don Suhaib ya gani, ya shaida ni mayyar ce. Suka ɗaura min jajayen ƙyalle a jikina, sai daga baya na ciccire. Suna fakon Suhaib sosai, sun ƙudiri niyyar sai sun kashe shi, saboda shi ne kaɗai ya rage mai takura musu da addu'a. Shi ne bai tsane ni ba, bai rabu da zuwa inda nake ba. Babu makawa sun gama shirye-shiryen kashe shi tsaf. A cikin daren da na ce masa ya kwana yana sallah, yana addu'a, kada ya yi bacci. Da suka je za su kashe shi, suka kasa shiga inda yake, balle su gan shi su kashe shi. Sai suka duƙufa a daren, kwana suka yi suna gana min azaba. Ban damu ba, tunda mutuwa nake nema. Babu wanda suka jawo min wannan matsananciyar rayuwar sai mahaifana. Tun farko da na haɗu da matsafan, da sun haɗu sun taru sun raba ni da su. Da ƙarfin addu'a, da haka ba ta faru ba. Duk da na san ƙaddara ce, amma kowannensu addinin shi daban. Wannan yana jin haushin wannan. Idan ya kawo mai addu'arsa, yana ganin ƙara min ciwo ake. Kawai sai rigima ta harɗe su. Daga ƙarshe suka ƙyale ni da ciwo yana bibiyata har girmana. Duk lokacin da waninku ya haɗu da dangina, ku shaida musu abubuwan da suka faru da ni har izuwa mutuwata. Nasihata zuwa ga mahaifana ita ce, su dawo su rungumi addinin Musulunci, su ma su mutu a cikinsa, kamar yadda ni ma zan mutu musulma. Iman ta rushe da kuka mai tsanani. Sai jama'a da dama a wajen, tausayinta ya sa su kuka su ma. Cikin kuka ta duƙar da kai ƙasa ta ce, na gama labarina, ku kashe ni, kamar yadda kuka yi alƙawari. Na gaji da rayuwar wulaƙanci da ƙyama da tsangwama a cikin 'yan uwana. Kafin wani ya buɗe baki ya yi magana, ganin Iman aka yi ta daka tsalle ta faɗi can gefe, kamar wani ne ya yi bal da ita.
sai ta tashi a gigice, tana kallon wani gefe tana magana. Kamar akwai wanda take gani, mutane ba sa ganinsa. Cikin harshen Turanci take magana take cewa, ku rabu da ni, kar ku matso kusa da ni. Ba ku za ku kashe ni ba, ku bar 'yan uwana musulmai su kashe ni. To ma yi sauraro, bari mu dakata.